Allahu akbar walillahi alhamd. Dan Allah ɗan uwa ku lura da wannan hoton da ke gabana. Mu fara ɗaukan hoto na farko wanda ke ta sama. Hoton da ke sama wannan a Gaza ne, Falastin ne, shekara ɗaya da watanni maƙiya Allah suka yi suna zuba wuta wa musulmai a Gaza. Babu kayan yaƙi na zamanin da ba su kai ba domin wato yaƙar musulmai a Gaza. An kai bumabumai an zuba a gurin, an kawo jirgi na sama, an kawo jirgi mara matuƙi, an buɗe musu wuta ta sama ta ƙasa, an kawo kayan yaƙi kala-kala, an kashe biliyoyin kuɗi domin yaƙar musulmai a Gaza. Har aka mayar da wannan gurin kamar da kuke kallo wannan hoton na sama. A tsawon shekara ɗaya da watanni an kashe biliyoyin kuɗi domin mayar da ƙasar musulmi kamar da kuka kalla. To hoto na ƙasa kuma, Allah mai iko, kwana ɗaya kacal Allah maɗaukakin sarki ya turawa Amerikan da take ɗaure wato Yahudawa gindi akan abin da suke yi a Gaza. Kwana ɗaya kacal Allah maɗaukakin sarki ya tura musu wani ƙaramin runduna cikin rundunoninsa a Amerika. Wani ƙaramin runduna shine mai ɗan guguwa na iska haɗe da ɗan wuta, haka Allah ya tura musu a kwana ɗaya kacal. Ku duba ku ga su kuma yadda Allah ta'ala ya mayar da wannan garin nasu Los Angeles. Wannan garin ku je ku bincika, yana cikin gari mafi kyawu a duniya, wannan gari na America, Los Angeles. Wato manya-manyan shahararrun ƙasan America mafi yawansu a wannan garin suke rayuwa. Gari ne mai ƙarfin tattalin arziki, gari ne wanda ya ginu sosai. Manya-manyan shahararru na Hollywood, wato waɗannan 'yan fina-finai na ƙasan America, galibansu a garin suke rayuwa. Wannan garin wato gari ne wanda manya-manyan 'yan siyasa a garin suke rayuwa. Aka ce Kamala Harris, wannan 'yar takarar da ta tsaya takarar shugabancin ƙasa Amerika, aka ce ita ma gidanta ya kama da wuta a wannan garin. Manya-manyan 'yan jaridu, gari ne wanda ya ginu. Ka duba ka ga a cikin kwana ɗaya yadda Allah ta'ala ya mayar da garin. Jiya aka ce an yi wato asara na dukiya kimanin wato dalan Amerika biliyan 57, yau kuma ya haure haka. Aka ce an yi asara na dukiya kimanin dalan Amerika biliyan 80. Bawan Allah, ka san biliyan 80? Biliyan 80 fa ya kai ya gina ƙasashe guda biyu a Afirka. A cikin kwana biyu kacal Allah ta'ala ya turo wannan aya nasa, suka yi asarar wannan dukiyar da ya kai ya gina ƙasashe biyu a Afirka. Dalan Amerika biliyan 80. An yi asara, bankuna sun ƙone, a ma'aikatu na gwamnati sun ƙone, kaza an yi dai ɗumbun asara a cikin kwana biyu kacal. Ka duba ka ga yadda wannan a garin ya zama. La ilaha illallah. To idan suna jin sun fi mu ƙarfi na kayan yaƙi, sun fi mu ƙarfi na soje, to mu kuma mun fi su ƙarfi da ƙudurar Allah da ikon Allah mai girma da ɗaukaka. Wato wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunonin ubangijin ka face shi Allah madaukakin sarki. Wato na daga cikin cikar kudurar Allah, idan ya tashi nuna ayansa akan makiyarsa, Allah baya turo manyan rundunoninsa. Allah baya turo mala'iku. Akwai mala'ikar da za ce ya juya duniya, sama ya dawo ƙasa, ƙasa ya dawo sama. To kamar kai ne kana cin abinci, a ce ka juya wato kwanon da kake cin abinci. Amma idan Allah ya tashi nuna ayarsa, bai turo mala'iku, bai turo manyan rundunoninsa, ɗan ƙarami runduna Allah ta'ala yake turowa. Ba kwa ganin adawa, Allah ta'ala ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Adawa Allah ya ba su ƙarfi, har suna jin ma kamar sun fi Allah ƙarfi. Adawa aka ce idan annabi Hudu yawa adawa wa'azi yake musu su ji tsoron Allah, su ce Hudu kake tsoratar da mu Allah, man ashaddu minna quwwa, wa kai mu ƙarfi. Kamar da ake hakaitowa cikin labari na Isra'iliyat, wallahu alamu bi sihhatihi. Aka ce idan annabi Hudu yawa adawa wa'azi, kawai sai ɗaya daga cikin su ya ɗauki wato dutse, ya ɗauki falalen dutse, kawai sai harba sama, saboda ƙarfin da suke da shi, sai harba sama. Dutsen ya tafiya sama, tun ana ganin dutsen har a daina gani saboda ƙarfin su. Amma Bahaushe ya ce komin nisan dutse ƙasa zai yo.
to idan dutsen ya tafi can sama sai fara mai fadowa, idan suka ji dutsen na fadowa kace sai ɗaya daga cikin adawa je kuntar da bayansa, dutsen ya fadowa bayansa ya fashe, su ce wa annabi hudu man ashaddu minna quwwa, waye kai mu karfi kake tsoratar da mu azabar Allah, ka kawo mana azabar Allah din. Allah ta'ala ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, Allah ce shin ba su ganin Allah da ya halicce su ya fi su karfi. Me ya faru? Allah ta'ala ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin, da Allah ya tashi halaka su, Allah bai turo mala'ika ba, Allah bai turo manyan rundunoni sa ba, dan iska Allah ta'ala ya tura musu, iska kadai aka turo, dan guguwa, sai ga adawa sun halaka sun zama tarihi. Na daga cikin kudurar Allah ya tashi ya halaka makiyarsa ko tashi nuna ayarsa bai turo manyan rundunoni. Mutanen annabi Salihu Samudawa saboda karfin su ba su gini da block yanda muke yi, aka ce dutse babban hawa su kan je su samu su fafake sai su mayar gida su shiga, wato suna sarrafa dutse saboda karfin su kamar da muke sarrafa tabo, haka suke sarrafa dutse saboda karfin su. Da annabi Salihu ya musu wa'azi suka ce wa annabi Salihu ka kawo mana azaban Allah har inda gaske kake yi. Me faru? Allah ta'ala ya tura musu tsawa kadai aka tura musu. Allah ta'ala ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Wannan tsawar da aka musu suka halaka suka zama tarihi gabaki daya. Allah ta'ala ya dammara su. Fir'aunan da ya dagawa yace shi Allah ne, ya shishigi, da Allah ya tashi halaka sa da mai Allah ya halaka shi da karmin runduna ruwa Allah ya gama da Fir'auna da mutanen Fir'auna. Su Karuna da mai Allah ya gama da Karuna da wato ƙasa, Allah ta'ala ce ta bude, ƙasa na bude kawai aka haɗiye shi da dukiyarsa gabaki daya. To haka Allah ta'ala yake, in ya tashi nuna ayarsa, ya tashi nuna kudurarsa, sai turo dan karamin runduna. La ilaha illallah. Allah ta'ala ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. La ilaha illallah. Wannan ba abin da zai nuna maka face kudurar Allah. Duk karfin Amerika, karfin tattalin arziki, karfin soje, suna da kayan kashe gobara, suna da kaza, amma sun kasa tsayar da wannan aya na Allah, gashi har yanzu cin su yake yi. Wannan ba abin da zai nuna face kudurar Allah. Muna fata ubangiji Allah ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kaskantar da kafirci da kafurai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.